Tashar Media Advert TV tasha ce mai inganci mai kawo muku labarai na siyasa, kasuwanci da ɗaukacin abubuwan da ke wakana a yau da kullum na faɗin Najeriya da kuma ƙasashen ƙetare. Ku ci gaba da kasancewa tashar Media Advert TV. wannan nauyi ya kara kaya gare ku tsaya tsakaninku da Allah idan ku samu labarin da kuma kana za ta faru da yawa ku yi kokari ku sanar da mu domin mu yi kokari mu ga abin da kuke yi a kai insha Allah. Abu na gaba, shugabancin da Allah ya baku ya kamata ku tsaya ku yi ma al'umma da kuke wakilta adalci. Sannan duk wanda ya kawo muku shawara ita ci gaban yankin ku ne ku tsaya ku saurare shi ku bibi cewa sai dan jam'iyyar ko wace jam'iyya yake yi in dai shawara da yanzu ma ita ci gaba ce ga al'umma da kake wakilta to ka tsaya ka saurare shi ka ba shi lokaci ka yi abin da ya dace. Sannan magana ka ce kai a ɗan wane ne ko ɗan gidan wane ne ba ta so ba yanzu duka gwamnati ake yi kuma PDP ake yi to ku tsaya kwado da hankalinku domin kun tsaya an magance duk waɗannan korafe-korafe domin mu ga Allah ya ba mu nasara ga abin da kuke yi. Lahiya Allah ya mai da kudaden shi lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.